Fuhziya, menene wannan jikin ku? Bana hana ke magana makaranta ba Fuhziya. Ko ban hana ke ba? To tukuna kulle ido nan sake bude, ki je ki cire munafukin kayan nan. Ha ba me gida. Cire me kuma. Eh me gida. Me ya faru da wannan uniform me gida kace ka cire? Yata. Uwar gida bari in gabe ki. Yata ba za ta yi makaranta ba. Za ta je ta yi tallan sobo. Yafi mini akan yata ta je ta yi makaranta ta dawo mini gida kamar yar malam garba da ta je makaranta ta kawo certificate na ciki ko ba haka to yata za ta yi tallan kunun zaki ta sadda mangoro ko lemu ko wasu abubuwa yafi mini yanzu in kika suwa duba nono yarki da naki ni ina kallon naki ma yafi nata ne ko nata ne yafi naki shiga ciki ki cire munafukin kayan nan Megida, what's wrong with her breast? She's just 15 years and you're talking about her breast. Megida, yung Allah yada idan ina nan da rai. Ciki ba zai zama ajalin Fuhziya ba. Kuma idan ina nan da rai, ata ba za ta yi talla kan layi ba. Nan ne, auren me Megida? Ka bar ya ne ta makaranta kana maganar talla? Haba Megida, ka zo da ka sake tunani. Nan ne. Megida, what's wrong with her breast? She's just 15 years. To ba za ta yi ba. Ba za ta je makarantar ba kuma dole za ta yi talla. Ta yi aure kuma. Shiga ki cire. Naji, na yau kan ya wuce gobe ba zai sake faruwa ba ki je ki shiga. Wannan munafukan mata, ai kai, da na sani ma kai, kawai dai ajali ne kawai, ko ma iyayenmu na dama sun ce kar ka yi, na ce ina so, to ba yadda na iya kawai ni,